Alasan dan ado tafiyar mu da kai alƙairi ne babba. Tidin wani doguwa mun yarda mun bi ka bara ko mu canza ba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alƙairi ce babba. Tidin wani doguwa mun yarda mun bi ka bara ko mu canza ba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alƙairi ne babba. Tidin wani doguwa mun yarda mun bi ka bara ko mu canza ba. Da bani na sa sarki Allah gwani mai raya halitta ta, ka bani basira ya Allah ka yalwata dukkan wakata. Idan na yau fa aji ta gari sannan fa a dinga muradinta, na yi wa dangwar zo babba Alasan bai iya ruwa ba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alƙairi ce babba. Tidin wani doguwa mun yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Ka ƙara salati ya Allah gare shi Muhammad ɗan babba, uba ga rukayya da alkasun manzo na haɗa harisan a gaba. A halinsa ka sa su ciki gaba sahabbai ba zan ware ba, sun yi wa har su lallashi duma ba su bar shi ɗan babba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alƙairi ce babba. Tidin wani doguwa mun yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Shasara ka fi gaban wasa gamji ka zuba ka fada ba. Alasan zaki ne babba ashe ko ba a tanka masa ba. Ku bar manya da abin su siyi yaro ba zai mulki ba. Idan wani doguwa ba canji Alasan bai mana ita ba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alƙairi ce babba. Tidin wani doguwa mun yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Mutum mai kirki dan ado akwai shi da tausayi talaka, rashin ka asara ce babba a gunmu muna da ƙaunar ka. Idan wani doguwa mu yanzu Alasan sai dai san barka, zuwan ka gare mu fa kairi ne lalle ko ba za mu yi ba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alƙairi ce babba. Tidin wani doguwa mun yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Ka danga karfa a barki tsaye sai kallo sai da hange, ka shaƙe wuyan mai zagin ka ka yi masa ɗauri mai zarge. In dai da Alasan ɗan ado tafiyar mu fa zani ba waige, magaja Ayuba ya ce na rike ɗan ado turba babba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alƙairi ce babba. Tidin wani doguwa mun yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Uban me ya ce fa na gaida ka ɗan ado fa ina, ya sani na rangada baiti na a gare ka Alasan abana. Magajan Ayuba nake zance ciyaman fati nake kauna, sabon gari din mu mun karɓa ja'e ce mu rike babba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alƙairi ce babba. Tidin wani doguwa mun yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Dorin kasa ne shi dan ado na ɗaki ma bai gyare ba, tukunya inda amana ai ba za ta yi raini ba. Saman ɗaki sai dai gayya Alasan jigo ne babba, masu kiran sai ta dawo da ku nake wai ko ba ku ji ba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alƙairi ce babba. Tidin wani doguwa mun yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Shakurumin ka zauna lau ka ci sai da ceto, ka zo da idan marasa kunya ka bar su a baya suna kwando. Kai musu nisa dan ado ba saurin wani kwando. Alasan gaida mazan fama Allah da yarka babba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alƙairi ce babba. Tidin wani doguwa mun yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Wata ake wasa a dai mata ku sai a kyune. Alasan rimi ne babba ya yi sauya cikin gari. Alasan za mu buko gobe akwai shi da kyawun al'amari, mu kuwa kai ne zaɓin mu tudun wani doguwa mu karɓa. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alƙairi ce babba. Tidin wani doguwa mun yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Giwa tarin Allah ce Alasan gaida masu fama, ka bar mu da su 'ya'yan gangan mu yi musu dukan ɗan furma. Biyayya ce ba suke yi ma Allah ne ya yi ma girma, ɗan ado gaba dai canji dai ko ba za ni ba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alƙairi ce babba. Tidin wani doguwa mun yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Babu kamar ka faɗin ado tudun wani doguwa dalla, akwai ka da kishin yankin mu Alasan rana ne yarba.
zana bini mara kishi ba maganar sako babu ta kamawa a mulki ba a sanya rago magana ta ba ƙarya ne ba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alkhairi ce babba idan wani damuwa min yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Saman fati mun karba magaji Ayuba ya cancanta fagar da ka dora dan ado da randam ta shiga gurbinta ja'yan mu na alma a gaida ka yi fice ka bambanta na baya kwa duka zarce su a mulki na ka fari babba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alkhairi ce babba idan wani damuwa min yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Sama uba kun san sai kallo hannun yara ba kai ba za ka iya ba mijin hajiya zaman bila sai dai babba kafin Allah sai shi babba mutum ba zai da wannan ba yayyar mekin dan ado kwarai ba za ta yi aiki ba haka yake. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alkhairi ce babba idan wani damuwa min yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Zancen banza jaki da kaho wai waye ma ziyarna ruwan gulbi ba zan sha ba domin kuwa na hango mashi mai watsa maza alasan Allah ya yarda a cewa mai kwaɗayin mulki ya bari ba lami canji ba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alkhairi ce babba idan wani damuwa min yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Sifika la kai dan ado da yardar Allah mu roka mun shirya tsabto mun gode alasan dan kuma zaɓinka ka koma bila dan ado makiya in ya so si hauka wancan fa ka bar shi a tankonmu jiki magayi sai ya tuba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alkhairi ce babba idan wani damuwa min yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Wakar ni yau da nake yin ta farai ni bar sauta ba kyautar mota kyautar mashin alasan bai iya zuwa ba keken ɗinki ya ba kyauta kamata sun ce sai ba ashe dai kai mai kishi ne alasan sannan uba babba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alkhairi ce babba idan wani damuwa min yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Sako ne nan zan furtawa a gare ka alasan ado kyautar motoci aikar ba gashe ka alasan ado magaji ya ce na yi godewa da dubin jama'a sun gode ma alasan kai alkhairi ne a gare mu ba lami canji ba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alkhairi ce babba idan wani damuwa min yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Allahu gwani sarkin kyauta roƙonka nake yi kullum akan waƙar dai dan ado na rera cikin takwani tsindu tabaraka ni na gode ma gurina ya cika wankan jam na yau waƙar zaki babba alasan bai iya zuwa ba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alkhairi ce babba idan wani damuwa min yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Alasan kai Allahu ya baiwa hakan ma ikon Allah ne mai zafa da ikon Allah na wannan dai ai majin ne tabaraka shine ayyaso alasan yayi mulki haka ne a barwa Allah ikonsa makagin komai ya babba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alkhairi ce babba idan wani damuwa min yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Kamata fi hamdulillahi gwani Allahu ina da ma a nan ne ni zan yi birki a waƙar zaki mai girma yana Ayuba yake wake ga dan ado mai shema a da ka ƙara dan ado sardauna uban mu babba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alkhairi ce babba idan wani damuwa min yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. 070 45 53 37 61 a yi sauraro lafiya. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alkhairi babba tidin wani doguwa mun yarda mun bi ka bara ko mu canza ba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alkhairi ce babba idan wani damuwa min yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alkhairi ne babba tidin wani doguwa mun yarda mun bi ka bara ko mu canza ba. Alasan dan ado tafiyar mu da kai alkhairi ce babba idan wani doguwa min yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Tidin wani doguwa mun yarda mun bi ka bara ko mu canza ba. Idan wani doguwa min yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Tidin wani doguwa mun
yarda mun bi ka ba za ko mu canza ba. Idan wani dango min yarda mun bi ka ba za ku mu canza ba. Mun bi ka ba za ko mu canza ba. Mun bi ka ba za ku mu canza ba. Mun bi ka ba za ko mu canza ba. Mun bi ka ba za ku mu canza ba.